Kai Sani. Ina za ku je haka na ganku da kwalayen digiri a hannu. Wani kamfani ne muka ga advert din su jiya suna neman ma'aikata. Yau kuma za a interview shi ne muka kwaso kwalin. Mu je mu gwada sa'a mu gani. To me zai hana ku tsaya an ba ku aiki? Kai, Allah ya shiru da Allah. Oke, kana ganin ba zan iya ba ku aikin ba ne? Wannan fa kamfani na ne. Kai da Allah ji ƙarya. Kawai kana zubar mana da mutunci, kawai kana zubar mana da masu digiri mutunci. To ku tsaya mana ko dan aikin jari gola dan duba muku. Wani ne cin mutunci ne wannan? Mu ne kake gayawa da digirin mu da komai mu zo mu yi sana'an jari bola? A me ne to ba sana'a bane? Amma ba kai ma kanka adalci. Totally abin ya bata min rai sosai fa. Saya, manajoji zan ba ku fa. Manaja? Mana. Ka lura da yadda rigarsa ta kuɗe kuwa. Dube shi fa wuyansa duk gaba ɗaya fa fita. To kai ma wani irin aiki kake bukata? Babban kamfanin matatan fetur na mai. Ko kuma a ɗauke ni aiki a presidency. A nan ne zan sa suit, kawo necktie in daura. In ɗauki jaka a gefe a riƙe. An ɗan saka min kiɗa kaɗan. In ɗau jarida in kalla daily. In waiga nan in kalli window. Future mai kyau kenan na shirya maka. Babu ba za ka samu ba. Ina da digiri fa. Girin ka na banza ba kwanda ko yake da jahilci kaɗan budewa. Malam makaranta? Wannan wani irin mugun baki ne haka? To ba sai ka tafi sakatariya ko za ka samu aiki. Siyasa zan yi? Ba siyasa zan shiga ba. To ka kuma ban buri me kake cewa? Kamar nan da shekara 1 ko 2 a ce ina da kamar 50 billion in my account. Sannan kuma ga wata duplex nan na gina ta mai kyau, ga wata Bugatti nan na 20 million at least. To amma wani irin karatu gai? Gaba ɗaya shekarun da na kwashe a jami'a babu abin da nake yi. Kawai sai karatun yadda za a yi a rinka sarrafa kuɗi a ƙasa. Ina wuce raini a yi. A gaskiya ne Allah ba ku sa'a. Kai Allah.